Ga gaisuwan mai gida oga babban mai gida. An gaida kai mazan fama oga mai gida. Kote muje garin duci bune mai gida. An gaida kai mazan fama oga mai gida. Mugun kuɗe mutane sun san da abar kuda. Mama Halima yau ga ɗanɗanki cikin gida. Ina waƙar baba idi dodo mai gida. Mun san halin sayidi samsam baya fada. Mai hankali kamar idi ya wuce rada. Dodo ka taushe kunnanka ba ka da damuwa. Dan naga yan uba duk sun koma karuwa. Kowa ka gani cikin su ya zama taguwa. Na gan su ga ido tamkar da wata taguwa. Kai ne ka ba su aikin yi ba ka da damuwa. Kai ka zamo inuwa lalle baka da tsara. Mai taimakon jama'a ka zama na rana. Allah ya tsare ka gamji mun maka suna. Ka zanna daban babu karar ka gwanina. Baban yan biyu ka zama mai mana rana. Mai taimakon jama'a zaki na wajena. Yau gari na zo da ya maka wakar girma. Gida idi kai mana kyautar girma. Mannar gambun gabas shine sunana. Baban su Khadija mai wakar gabani-na. Lalle gwarzon mu Allah ya maka dama. Sannan a wajen ka ya aji tarin baiwa. Duk wanda ya san ka lalle baya fama. Ka sha la haula ka sa yasin kainuwa. Ka zama kincimi ka zama zanen zabuwa. Ka riƙe Allah shi ke yi maka kariya. Dawi su kyawun ka ya kai can sama koluwa. Tsauni a hango ka wasu su maka tulluwa. Zauro tauro girma na ka ɗanwa. Mutunan kirki kwarai kai baka da damuwa. Mijan Halima mamata mai barwa. An gaida kai mazan fama idi sannu dai. Yau ga maniru waka da ayo da dai tsawo. Na gaida kai mazan fama sannu fa mai gida. Baban Rafi a yau gani da waka har gida. Baban Hassana gani da waka har gida. Baban Nabiyu kai mun kyauta da girma. Baba na Fauzi ya gani da waka har gida. Nadira ke diyar idi yau ga gaisuwa. Adama Farida Maniru yana miki gaisuwa. Mun ba a gaishe kina yo miki gaisuwa. Sai kulli Islamu kai ma na yo gaisuwa. Daga nan na je kasar Libi sai in gaisuwa. Baba Mahamudu Libi kai ga gaisuwa. Sannan na sa Habibu dan malam mai gida. Ango na Saratu na gaishe ka fa mai gida. Aboki na Libi ya ne maka gaisuwa. In zagaya na koma duci in gaisuwa. Mama Rahana Maniru yana miki gaisuwa. Na sa da Mama Shamsi ya ke ma gaisuwa. Baba Hamisu duci kai ga gaisuwa. Na sa Tsara har ma da Na'ima gaisuwa. Abdulsamadu Argungu ina maka gaisuwa. Ibrahim yau Maniru yana maka gaisuwa. In gaida mai gida na oga san mai gida. Sayyadi Shu'aibu Argungu ga gaisuwa. In zagaya na je Legas in yo gaisuwa. In gaida Nau Naziriyu Marafa mai gida. Hamida Argungu Badiya ga gaisuwa. Yusuf Muhammadu dukka ina muku gaisuwa. Masaudu Oga Maniru yana maka gaisuwa. Debi zango Nijar nau kai ga gaisuwa. Muhammadu Shoko suna na gaban mantuwa. Oga na gaza yau gani da waka gaisuwa. Sai na sa suna zo DJ ga gaisuwa.
Ashiru angon na ja yau ga gaisuwa. Idi dodo. Sufi baban kausar ne maka gaisuwa. Idi dodo. Mustahida ina miki kai ma gaisuwa. Idi dodo. Nasa da al'amin kai ma ban manta ka ba. Idi dodo. Abdulmajid kai ma ni ban mantawa da kai. Idi dodo. Sannan na zayo Muhammad shi ma gaisuwa. Idi dodo. Ga fa'iza yau Maniriya ne miki gaisuwa. Idi dodo. Sannan Umair ke ma na ki gaisuwa. Idi dodo. Yau Mama Lare Maniriya na miki gaisuwa. Idi dodo. Najib kai ma Maniriya ne maka gaisuwa. Idi dodo. Nasa nawa Hashim dan kosa shi ma. Idi dodo. Angon Nafisa yau gani da kai ma gaisuwa. Idi dodo.